Ku danna subscribe domin samun bidiyon mu idan mun daura, sannan ku danna ƙararrawa domin sanarwa. Fassarar mafarki darasi na 34 tare da ni admin 9 daga nan tashar mu ta YouTube mai suna Gidan Tara. Fassarar mafarkin Tirare. Muhammad bin Sirin Allah ya masa rahama ya ce, yin mafarkin Tirare yana nuni da cewa akwai wata magana mai daɗi ko kuma wani yabo da wani mutum yake maka. Amma idan ya zamana cewa mutum yana cikin wani matsanancin hali na rashin lafiya sai ya yi mafarkin Tirare, to mafarkin nasa yana nuna cewa lokacin mutuwarsa ya kusanto, sannan kuma zai samu ya yi kyakkyawan ƙarshe. Sannan kuma mafarkin Tirare yana nuna cewa mutum zai samu wani matsayi ko kuma mutum zai ci wata nasara a rayuwarsa. Muhammad bin Sirin ya ce, idan mutum ya yi mafarki yana sa turare, to alama ce da take nuna cewa zai yi rayuwa mai kyau, sannan bururrukan da yake son ya cimma zai cin musu a nan kusa. Muhammad bin Sirin ya ci gaba da cewa, idan mutum namiji ya yi mafarki cewa ya siyi turare, to alama ce da take nuna cewa zai samu wasu kuɗi masu yawa a nan gaba. Idan kuma mutum wanda yake baya da lafiya ya yi mafarki cewa ya fesa turare ko ya sa mai rugunansa turare, to alama ce da take nuna cewa zai warke, zai rabu da wannan rashin lafiyan a nan kusa. Amma idan mutum ya yi mafarki cewa ya ga turare a aljihunsa, to alama ce da take nuna cewa zai samu wasu kuɗi waɗanda suke waɗannan kuɗin masu amfani ne, sannan kuma bayan haka a nan gaba mutumin zai ƙara yin ilimi, ma'ana iliminsa zai ƙaru. Amma idan mutum ya yi mafarki ya ɗauko turare yana zuba turare a ƙasa, to alama ce da take nuna cewa a cikin dukiyoyinsa da ya fi so zai yi hasarar dukiyoyinsa da ya fi so a rayuwa. Amma idan mutum ya yi mafarki yana da kwalbar turare, a cikin mafarkin sai ga kwalbar turarensa ta fashe, to alama ce da take nuna cewa shi wannan mutumi ne da shi wannan mutum yana karkata zuwa ga abubuwan da zuciyarsa take sha'awa, sannan kuma wannan abin zai janyo masa wata matsala wacce take babba. Shi kuma Ibn Shahin cewa ya yi, idan mutum namiji ya yi mafarkin turare, to mafarkin yana nuna cewa zai samu nasara a rayuwarsa. Amma idan ya kasance ɗalibi, amma idan kuma ya kasance cewa saurayi ne ko kuma wacce ba ta da aure ko wanda ba da aure ya yi mafarkin, to mafarkin yana nuna cewa za a yi aure a nan kusa. Amma idan ya zamana cewa wanda ya yi mafarkin turaren mutum ne wanda yake neman aiki, to alama ce da take nuna cewa zai samu wani aiki wanda yake mai matsayi. Amma idan ya zamana cewa wanda ya yi mafarkin turaren mutum ne wanda yake da aiki, to alama ce da take nuna cewa zai ɗaukaka ko kuma zai ƙara matsayi a aikinsa. Amma idan mutum yana shirye-shiryen tafiya, sai idan mutum ya yi mafarkin yana shirye-shiryen tafiya sai ya je wajen da kwalbar turarensa take, to alama ce da take nuna cewa zai samu nasarar yin wannan tafiya, sannan kuma zai cimma bururrukansa. Ibn Shahin ya ce, yin mafarkin turare yana nuna cewa za a samu aiki mai kyau. Amma idan mace wacce take ba ta da aure ta yi mafarki ta sai kwalbar turare, to alama ce da take nuna cewa tana gab da rabuwa da baƙin ciki da matsalolin da suke damunta. Amma idan mutum ya yi mafarki cewa ya shanshani ƙanshin turare, to alama ce da take nuna cewa zai ji wani labari wanda yake mai kyau a nan gaba.
Amma idan mutum ya yi mafarki ya ga wani turare ko ya ga wasu turare wa'innan turaren da ya gani ƙanshinsu bai burge shi ba, to alama ce da take nuna cewa zai ji wani labari wanda wannan labari ba zai faranta masa rai ba. Amma idan mace wacce take mai aure ta yi mafarki ta ga kwalbar turare ko kuma ta ga wani mazubi na turare, to alama ce da take nuna cewa halin da take ciki zai canza. Ma'ana idan da tana rayuwa wacce take tsaka-tsaki, to za ta koma yin rayuwa wacce tafi wannan kyau. Idan mace mai aure ta yi mafarki cewa mijinta ya ba ta kyautar kwalbar turare ko kuma ya ba ta kyautar mazubin turare ko da turaren a ciki ko babu turaren a ciki, to alama ce da take nuna cewa za ta ɗauki ciki nan gaba kaɗan. Sannan kuma mafarkin yana nuna cewa ita wannan matar auren 'ya'yanta za su samu nasara a nan gaba. Ibn Shahni ya ce, idan mutum ya yi mafarki yana fesa turare, wannan fesawa kaɗai yake nufi, ba wai ka saka a jikinka ba ko kuma ka saka a rigarka, a'a kana fesa turare. To wannan mafarkin yana nuna cewa mutane da yawa suna yin farin ciki da zuwanka a lokacin da ka taho wajensu, saboda suna samun wani labari a wajenka wanda yana faranta musu rai. Bayan haka fassarar mafarkin fesa turare yana nuna cewa mutum zai samu nasara a rayuwarsa, sannan yana nuna cewa zai canza halayensa. Ma'ana halayensa idan da yana rayuwa wacce take matsakaiciya, to zai canza ya koma rayuwa wacce tafi wannan. Amma idan mutum ya yi mafarki cewa yana fesa ma gidansa turare ko kuma 'yan gidansa suna fesa turare, to alama ce da take nuna cewa 'yan gidansa za su samu masoya, sannan kuma za su samu wani matsayi wanda yake babba. Sannan mafarkin yana nuna cewa mutum zai cimma wasu matsayi, zai cimma wasu bururruka a rayuwarsa. Ma'ana abubuwan da ya sanya a gaba yake so ya cin musu, to zai samu nasarar cimma wannan matsayin. Amma idan mutum ne mara lafiya ya yi mafarkin yana fesa ma tufafinsa turare, to alama ce da take nuna cewa zai warke ya samu lafiya. Yin mafarkin fesa turare yana nuna cewa mutum zai tafi next level. Ma'ana daga a matsayin da yake ciki, to zai tafi wani matsayin wanda yake na gaba, wanda yake kuma ya fi wancan na baya. Amma idan mutum ya yi mafarki ya ga wani mutum da ya mutu, wannan mutumin ya zo wajensa yana neman turare, to haka yana nuna cewa wannan mutumin yana buƙatar addu'arka. Amma idan mutum ya yi mafarki wani mutum da ya mutu ya zo ya ba shi turare, to alama ce da take nuna cewa wannan mutumin da aka ba turare zai samu alheri da arziki mai yawa, sannan kuma abubuwan da suke damunsa na ɓacin rai za su kau. Yin mafarkin cewa an ga wani mutum da ya mutu an gan shi da turare, to alama ce da take nuna cewa 'yan gidansu za su taka babban wani matsayi, sannan kuma shi ma ya yi mutuwa wacce take mai kyau. Sannan bayan haka idan ka yi mafarki cewa wani mutum da ya mutu ya zo yana roƙonka turare, to wannan mafarki kuma yana nuna cewa shi wannan mutumin da ya mutu yana neman wata afuwa a gare ka. Amma idan ya zamana cewa irin turare ne na wuta, idan mutum ya yi mafarki ya ji hayaƙi ko kuma idan mutum ya yi mafarki ya ga hayaƙi na turare, to alama ce da take nuna cewa zai samu wani alheri, amma fa akwai hatsari a gurin, sai ya kiyaye sosai. Amma shi kuma Nabilisi cewa yayi idan mutum ya yi mafarki cewa yana aiki a wani guri na haɗa turare, to alama ce da take nuna cewa zai samu wasu nasarori a rayuwarsa ta nan gaba. Sannan bayan haka mafarkin yana nuna cewa shi wannan mutum ne wanda yake yin wasu abubuwa na alheri. Amma idan mutum talaka ne sai mafarki cewa yana sa ma kansa turare, yana sa ma jikinsa turare, to alama ce da take nuna cewa halin da yake ciki zai canza, zai shiga halin da ya fi wannan halin da yake ciki kyau.
Amma idan mutum ya yi mafarki ya sanya ma fuskarsa turare, to alama ce da take nuna cewa wannan mutumin zai samu kusanci da Allah ta hanyar yin azumi. Shi kuma Al-Usaimi cewa ya yi idan ya zamana cewa mutum ya yi mafarkin turare, to idan ƙanshin turaren ya kasance ƙanshi ne mai daɗi, to alama ce da take nuna cewa wannan mutumin zai samu wata magana, za a kawo masa wani bayani wanda yake wannan labarin zai sanya shi farin ciki. Amma idan ya kasance cewa ƙanshin turaren ƙanshi ne mara daɗi, to alama ce da take nuna cewa za a gaya masa wata magana wacce take magana ce da ba zai so jinta ba. Fahad Al-Usaimi ya ci gaba da cewa idan mace wacce take ba ta da aure ta yi mafarkin kwalbar turare, to mafarkin yana nuna cewa ta kusa yin aure. Amma idan mace wacce take mai aure ta yi mafarki cewa tana sanya ma 'ya'yanta turare, to alama ce da take nuna cewa tana yin iyakacin ƙoƙarinta wajen ba 'ya'yanta tarbiyya. Amma idan mace wacce take an sake ta ta yi mafarki cewa wani mutum ya ba ta turare, to alama ce da take nuna cewa za ta auri wani mutum wanda yake mutum ne mai daraja. Amma idan ya zamana cewa ka ga wani mutum, wannan mutumin da ya zo wajenka ya wuce ko kuma ya zo wajenka kuna magana da shi, sai ka ji ƙanshin turare yana tashi a jikinsa, to alama ce da take nuna cewa wannan mutumin yana yin wasu ayyuka na alheri. Amma idan ya zamana cewa ka ga wasu mutane da yawa sannan ka ji suna ƙamshin turare, to alama ce da take nuna cewa suna yin ambaton Allah subhanahu wa ta'ala, suna aiki da ilimin addinin da Allah subhanahu wa ta'ala ya ba su. Idan ya zamana cewa wani mutum ya yi mafarki cewa wani mutum ya ba shi kyautar turare, sannan kuma wannan mutumin da ya baka kyautar turare mutum ne wanda ba kwa shiri da shi, to alama ce da take nuna cewa za ku yi sulhu. Amma idan ya zamana cewa mace wacce take ba ta da aure ta yi mafarki cewa ta sayi turare, to mafarkinta yana nuna mata cewa za ta samu nasarar cimma wasu abubuwa da ta sanya a gabanta a rayuwa. Ku yi mana afuwa, a nan za mu taƙaita. Har yanzu muna nan muna dakon tambayoyinku. Ku danna mana subscribe domin samun bidiyon mu idan mun ɗaura, sannan ku danna ƙararrawa domin sanarwa. Mun gode.